ta'ala wa barakatuh. Muna yi wa Allah godiya, sarki mai kowa mai komai. Ya sake dawowa da mu a cikin karatun littafinsa mai girma Alkur'ani. A yau Ramadan yana da kwana 14, hijira na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana da 1441. Miladiya na annabi Isa alaihi salatu wassalam a yau yana da kwana 7, shekara 2020. Muna cikin wata kuma na 5. Kamar yadda bai buya a gare ku ba a cikin tattaunawan da muke yi dangane da wa'annan ayoyi na wannan sura mai albarka, a bisa kisan wa'annan bayin Allah manya abun Allah madaukakin sarki, annabi Musa alaihi salatu wassalam da Hadar alaihi salam. Wannan ayoyi da muke cikin ta'alilinsu insha Allahu muna ganin in Allah ya so yau za mu yi kokarin gama wannan kisa in Allah ya so. Idan ba ta yiwu ba insha Allahu gobe ko jibi za mu gama ta da ikon Allah. Ya so sai mu komo cikin firiyari tafsir mu karanto kisan jumlatan saboda amfani ya zama ma dukkanin masu saurare inda suke duka baki daya. Alal hakika mun ja numfashi a wurin talilin wa'annan ayoyi, muna faman ajiye kowane kalma inda ya kamata a ajiye shi domin ya zamo sababi na samun sakon ya kai yanda ake so, kuma fahimtar ya fita fahimta na kwarai, lura da sabani na akwalin malamai wanda yake mai sanani kwarai dangane da wannan bawan Allah. Kusan matsalan shi ya zama kamar shi ne wani babban bariya tsakanin alul zahiri da alul haka'iki. Ko da yake hakikanin lamari kowa da kowa sakamakon abin da yake nema na natija, a samu abi Allah bi na gaskiya, a samu a yi biyayya da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cikakken biyayya irin yadda Allah ya bada umarni. To amma mashayan ne kowa da inda yake hange da kuma abin da yake hangowa. Babu shakka muna cikin tunasar da ku dangane da abin da muke nema na taimako a taimakawa marayu dinnan. Halwa yau dai hannunmu na bude, kuma muna jan hankalin yan uwa da su yi kokarin shiga cikin wannan aiki. Aiki ne wanda yake mai tarin alheri kwarai. Idan an yi kokari za a samu natija mai kyau ranar tashin kiyama. To Allah ya sa mu da ku duka a cikin ladan. Muna kauna operators za su ci gaba da rubuta account number da za sa da mobile money number da za a jefa a ciki. Sa'an nan kuma waɗanda ke kusa za su iya zuwa da nasu su bayar a hannu. Allah ya saka muku da alheri inda kuke duka baki daya. A jiya muna cikin talilin wannan aya yayin da annabi Musa alaihi salatu wassalam ya yi magana da wannan bawan Allah salihi lokacin da ya ga bawan Allah nan ya gina ganuwan nan da ta yi niyyar rushewa. Sai ya ce da shi, laushi ta latta hasta alaihi ajira. Malam, gaskiya wannan aiki da kai da dai ka so da ka karbi wani abu. To daga nan malam ya ce, haza firaku baini wa bainaka. Wannan shine rabuwa da zai zo tsakanina da kai. Amma
ka yi hakuri, zan baka labarin abin da ka kasa yin hankuri a kai. Haza firaku baini wa bainak sa'unabbi'uka bi ta'wili ma lam tasti alaihi sabra. Da sannu zan baka labarin abin nan da yake ka kasa yin hankuri a bisa kai. Wannan shine ayan da muke talili a kai a jiya, lokaci ya yi halin shi kamar yadda muka saba. Yau Ubangijin Allah Madaukakin Sarki ya sake dawowa da mu har wa yau a karkashin wannan kissa. A inda za mu tashi a wannan bangare na sa'unabbi'uka bi ta'wili ma lam tasti alaihi sabra. Jiya mu yi magana bisa kan firak, haza firaku baini wa bainak. Wannan shine rabuwa tsakanina da kai. Mun ce abin da ake ce ma firak shine al-infisal, wanga abin ga ya fita jikin wani ko ya rabu da wani. Sannan kalman bayin mu yi magana a jiya akan cewa kalma ce zarafi wanda yana dokan zamani, yana dokan makani shine wuri. Mun buga misali idan na ce jalastu baina haza wa haza, yana nufin makani saboda wurin aka zamna. To amma yayin da ya ce haza firaku bi ma'ana lokaci rabuwa da kai ya zo. Sa'an nan jiya mun yi isharar cewa fadin shi da ya ce haza firaku baini wa bainika, wannan shine lokacin rabuwa tsakanina da kai. Bai ce lokacin da ni zan rabu da kai ba, bai ce lokacin da kai za ka rabu da ni ba, a'a lokacin rabuwa. Kamar wani abu ne ya zo ya raba su, ba wai su ne suke son su rabun ba. Sa'an nan muka yi isharar cewa abin nan da ya zo ya raba su dinnan, wannan abu shine wani abu. Shine rashin hankuri da annabi Musa alaihi salatu wassalam ya kasa ya yi tare da wannan malami nashi, ko kuma wannan tambaya da annabi Musa alaihi salatu wassalam ya yi bizat. Domin a cikin wannan tambaya da annabi Musa ya yi a wannan lokacin, abin da ke faruwa akwai samun wani benefit da su za su amfanu ta kansu. To shi kuma wannan bawa tafiya ce da ake yi wanda babu neman komai da zai shafe ka naka ta rayuwa, komai ta Allah ce. To dama wannan shine karatun tazkiya din, shine karatun ainihin tasawuf din, shine karatun taharatul qulub din. Yanda mutum komai sai yanda Allah ya yi da kai, kai ka kare ka zamo baka nan, baka exist sai yanda Allah ya yi da kai. Wannan shine abinda jiya muka yi kokarin yin ishara a ciki. Ayin da ke gabanmu a yau ya ce sa'unabbi'uka bi ta'wili. To da sannu wannan sinun da ya ce sa'unabbi'uka, malamai sun yi ishara cewa sinun ne da ke ba da isharan kadan dakata, kuma dan karamin lokaci kadan zan baka labari. Sabanin ya ce saufa unabbi'uka. Saufa, idan mutum ka ce saufa unabbi'uka, to bi ma'ana tabbas ne za ka yi abin alat ta'kik. Amma sa'unabbi'uka, to kadan dakata zan baka labari a cikin dan karamin lokaci. Ina jin an try yau a fix speaker nan, amma yadda nake jin noise shi nan bai mini so clear ba. Idan ya muku clear, wani ya zana mini yes in gani a cikin masu comment bisa kan na brotherhood ko kuma na bisa kan na zawiya. Idan voice ya muku clear, wani ya zana mini yes in gani. Ba haka ba, don tashin ga ko na iya sake mai masayi.
Alhaji Homeboy, in kana ji na in ya maka clear zana mini yes, domin kamar na ganka bisa kan layi. Wanda idan voice nan ya yi clear, wani ya zana mini yes. Maji Dadi London, kana ji na, idan kana ji na zana mini yes. Anyway, hali yanzu ban ga kowa ya zana komi ba. To, an te da shi a haka nan idan Allah ya sa abin ya yi clear, falillahi alhamdu. In ba haka ba daga baya audio suna nan, shi audio ya kai gare ku. Ana nan dai ana fama yadda za a gyara domin a taimaka ma murya. Amma na yi mamaki, ina kallon wani kuma Hassan, ina kallon Homeboy, amma ina cewa su duba in voice ya yi clear su zana yes, amma halwa yau ba wani bayani. Ban ga kowa ya move ya ce komai ba. Okay, jazakallahu khairan. To yayi, alhamdulillah. Okay, to masha Allah, jazakallahu khairan. Sa'unabbi'uka bi ta'wili ma lam tasti alaihi sabra. Wannan sinin malamai sun ce zuwan shi a wannan wurin ishara ce zuwa kadan dakata kadan. Zan baka ta'wilin abin da ka kasa yin hankuri a cikinta. A cikin wannan ibara, kamar yadda muke son mu yi talilin ayoyin, alal hakika muna bukatar mu ajiye su bisa kan gwadabinsu, domin in za mu zo mu fita da natija daga karshe wa ma fa'altuhu an amri, wannan sura ko wayannan ayoyi da muka karanta gaba daya ba zai yiwu a dauko su a sake musu ma'ana ko kuma a faɗi wani magana sabanin abin da malamai suka yi takika a kai ba. To don haka muke bin kowane kalma mu yi kokarin ajiye shi inda ya fi dacewa da shi. A nan ga manan sa'unabbi'uka da sannu unabbi'u, zan baka labari. Kalman annaba'u abinda ake nufi da shi a cikin wannan aya kenan, tare da cewa yana zuwa da ma'anan fassara. Wai yau an yi kokari abu ya yi sauki kenan. To shi kenan dai mun je a haka. Sa'unabbi'uka, zan baka labari malam taste, abin nan da ka kasa yin hankuri a kai. Kalmar annaba'u yana nufi ba da labari. Wannan shine abin da ayoyin alkur'ani mafi yawanci suka fi tafiya da shi, ko da yake yakan zo da ma'anan fassara. Inda yake zuwa da ma'anan fassara, ubangiji yana cewa wala ta'lamunna da ba'ahu ba'da hin, bayan lokaci za ku san fassarar wannan abu. Wala ta'lamunna na ba'ahu ba'da hin. Amma ainihin annaba'u shine labari wanda yake mai matukan girma. Amma ya tasa'alun anin naba'il azim, yayin da suke tambayan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan tashin kiyama. Me suke tambayan ka ne? Shin akan babban labari nan? To haka yake zuwa a wayannan wurare. Alkur'ani ya yi amfani da shi da sunan ba da labari, kamar yadda ya fada, nanu naqussu alayka naba'ahum bil haqq innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. A cikin wannan sura da muke karantawa, nahanu naqussu alayka naba'ahum bil haqq, mu za mu kissata maka labarinsu. Shi yasa nan ga sa'unabbi'uka, zan baka labari. Annabi Adamu, Allah yana ci da shi wa ya Adamu anbi'uhum bi asma'ihim, falamma anba'ahum bi asma'ihim, kaji ba su labari suna nake ababen nan da na tambaye su ba su sani ba. Yayin da ya ba su labari, falamma anba'ahum watul alaihim naba'a ibnai adama bil haqq, ka karanta musu labarin 'ya'yan annabi Adamu alaihi salam. Alam yatihim naba'ul lazina min qablihim ya'taziruna ilaykum idza raja'tum ilayhim qul la ta'taziru lan nu'mina lakum qad
nabba'ana Allah min akhbarikum. Allah madauki sarki ya riga ya ba mu labarin ku kaji kad nabba'ana Allah min akhbarikum. Allah madauki sarki ya riga ya ba mu labarin ku. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam yana cewa la yatikuma ta'amun turzakanihi illa nabba'atukuma, kami a kawo muku sai na ba ku labari abinda za a kawo muku bita awilihi kabla an yatiyakuma. Kuma wannan annabawudin a wannan aya abinda yake nufi kenan. Sannan kalma na biyu da ke bayan shi shine bita awil. Abinda ake ce ma ta'wili ma'anan shi fassara. Wannan shine abinda ya fi dauka a cikin hanyoyi na malaman tafsiri, kuma bisa kai duka suka tafi ma'anan tawili a nan shine fassara, kamar yadda yake a cikin suratu Yusuf alaihi salatu wassalam, rabbi kad ataitani min al-mulki wa allamtani min ta'awilil ahadis, ka sanar da ni ta'awilil ahadis, fassaran mafalki. Sa'annan Alƙur'ani yana cewa wa ma ya'lamu ta'awilahu illa Allah, babu wanda ya san ta'awilin wa'annan ayoyi mutashabihai, bi ma'ana ba wanda ya san fassarar shi sai Allah. Amma malaman lugha sun ce kalmar ta'awil asalin shi daga ala ya'ulu, ala al'amru iza kaza ai sara kaza, al'amari ya kasance kaza, daga ainihin lugan kenan shine ala. Saboda shi sun ce malan ta'awili bi mana almasir, makoma, inda lamarin zai koma kenan. To amma idan aka doke shi da ma'anan fassara, ma'anan ta'awili tafsiri a wannan aya ya fi sauki, ko da yake in an doke shi da ma'anan almasir, makoma, yana dacewa da ayan nan. Don haka sun ce ainihin istikakin shi yana tashi ne daga awwala, yu'awwilu ta'awilan fa huwa mu'awwil, wa maf'uluhu shine mai mu'awwal. To idan mun fassara shi da cewa sa'unabbi'uka bi ta'awili, zan baka fassaran abinda nayi wanda ka kasa yin hankuri, wannan ya fi fita da sauri. Amma zan baka, muka fassara ta'awili da masir, zan baka labarin makoman duk abin da na yi. To halwa yau makoman abin da shine ya gaya mai hikiman abin da ya sa ya aikata abin da ya aikata dangane da wannan abin da ya faru na fasa jirgin ruwa da kashe yaro da kuma gina gida. A nan Imam Faruddin Razi ya fandi wa'yansu maganganu cewa wannan malami hukunce-hukuncen da yake tafiya da shi baya tafiya da hukunci bisa kan zahiri, bal yana tafiya da hukunci ne akan sababin ma wanda yake kuma ta hakika, wanda imma wahayi ko ilhama ko kashafi ko mala'iki ko ta ina dai sakon na zuwa mishi, sa'an nan ya yi tasarrufi zuwa ga hakikanin abin da yake faruwa, wanda cikin fassaran za mu doki ka'idodi daban-daban masu tarin yawa kwarai da gaske. To amma sa'unabbi'uka bi ta'wili, da sannu zan baka labari shi zama kuma at-ta'wili fassara malam abin nan da ka kasa tastati, ka kasa yin, malam tasti abin nan da ka kasa yin, asabara alaihi, ankuri bisa kai. Wannan kalmomin duka mun riga mun maganar su mun kare. Ayan gaba Allah ya ce amma safinatu fakanat limasakina يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا
a nan amma safinatu as-safina an zo da ita ma'arifa lil ahadi al-zikri, jirgin ruwan nan bi ma'ana an santa, abinda yake ishara da ambatonta amma safinatu aka ambace ta da marifa, amma kaga ita jirgin ruwan nan haka za a fassara shi da Hausa, which means ya san wani jirgin ruwa ake magana. Wata jirgin ruwa kenan shine jirgin ruwan nan da na hudan nan, saboda shi sananniyan abu ne. Don haka malaman luga suna cewa al'alif wallam lil ahadi al-dhikri, domin ya tunasar da shi abinda yake magana a kai abu ne dama sananne. Don dama ai duk rigiman an fasa jirgin ruwa ne, sa'an nan an kashe yaro, sa'an nan kuma an gina bango. Don haka da an ce za a baka labarin abin da ya faru, da an ce jirgin ruwa ka san wani jirgin ruwa ake magana, ba shi kuma ka ce ai ka ga jirgin ruwan da na huda ba dole sai an fade shi ba. Wanga yana daga cikin ijazi na alkur'ani mai girma, yana daga cikin matsayi na yare wanda Allah madaukaki sarki ya ba wannan luga ta larabci. Amma safinatu, amma kaga jirgin ruwan nan fakanat ta kasance. Jirgin ruwa a larabci mace ce, shi yasa kanat ta kasance. Li masakina, na wa'ansu miskinai ne. Wanga lamun ga malamai suna ce da shi lamul milkiya ko kuma lamul tamlik. Miskinai su da ke mallakan wannan jirgin ruwa, mallakansu ne. Fa'arattu an aibaha, sai ni na nufi in aibata jirgin ruwa, in sa mata wata aibi. Don me? Wakala wara'ahum malikun, gabaccen inda za su akwai wani sarki. Wayannan duk alfazi ne da za mu reraye su. Kalmar wara za mu reraye shi, miskini za mu reraye shi insha Allah ta'ala. Don haka wara'ahum, gabansu inda za su akwai sarki. Ya akhuzu kulla safinatin gasba, yana kwace kowane jirgin ruwa, kulla safinatin. Don haka za mu zo a wurin rere kalman za ka gani kirahan Ubayyi da Abdullahi ibn Abbasin da Sayyidina Usman radiyallahu ta'ala anhu, su da suka kai wurin sai suka ce kullu safinatin salihatin, yana kwace kowane jirgin ruwa amma saliha wanda take mai kyau. Za mu zo mai magana a wurin. Ina tambihi ne domin kalman kullu idan ya zo shamila to yakan saura bisa kan shamilin shi, yakan zo kuma mukayyadi idan an fahimce shi da wani karina da ke gwada ba kowane kullum an ce kullu ya gaggama komai da komai ba, kamar yadda zai zo nan gaba a cikin wannan sura, wa atainahu min kulli shay'in sababa. Za mu zo a cikin wannan sura domin kalmomi ne da iskalin da ke kansu a cikin al'umma, aka firgita jama'a, aka razana su, an ka dauki hankalinsu saboda kalmomi wanda suna bukatan malamai su zamna su tantance shi a duk inda ya zo me ake nufi da shi. Yana yiwuwa ya general abu wanda babu shakka a ciki idan an ambace shi a haka, amma yana yiwuwa ya general amma yana da accept kaza. To duk lokacin da ya zo a cikin alfaz na shari'a, to lalle ne a nemi mai mataki inda ya kamata a ajiye shi. Shin za a bar shi bisa kan umumin shi ne ko kuma yana da kaidi? Alhamdulillah. Kaidin nan nashi kuwa yana yiwa kaidin ya zama kusa-kusa ne, kamar yadda wannan aya zai zo ya faɗi a gaba. Kaidin nan kuma yana yiwa sai da wani nassi wani wuri za a je a jawo shi. Wanga duka abu ne jahiz a cikin ilimin addini a tantance. In faɗi magana nan dunkule, sa'an nan gaba can in zo in ce ban da kaza, ba tare na ga masu ba, amma dole a doko shi a zo a yi wanga hukunci. Wannan haka yake a cikin alkur'ani.
haka yake a cikin hadisan manzo Allah malumman da suka karanta usul. anan yahuzu kullu safinatin gasba yana kwace kowane as-safina jirgin ruwa gasban bisa kan zalunci kwace yake yi. To kalmar da ke gabanmu a yau amma safinatu, amma kun ga ita jirgin ruwan nan bi ma'ana wannan da na huda yana ba annabi Musa labari. Qalat ta kasance limasakin na miskinai ne. A nan malamai suka ce da fakiri da miskini wane ne mai sananin bukata? Domin ayoyin alkur'ani yayin da suka zo reraye maganan miskinai sukan ambaci miskini kawai a wurare da yawa ba tare da sun kawo sunan fakiri ba. A wasu wurare sukan zo da sunan miskini ya hada da fakiri, a wani lokaci a ambaci fakiri kurum ba tare da miskini ba. To nan ga malumma sun yi sabani cewa fakiri shine wanda bai da komai, amma miskini wanda ke da abin hannu da yake dan jajjarrabawa amma abin da yake samu bai isan shi, suka ce wannan shine miskini. Don haka suka ce a wannan wurin miskini halin shi na da dan gwamma akan fakiri. Idan an tashi yin sadaka sai aka samu miskini da fakiri, to sai a yi kokari a fara kula da fakirai kamin miskinai, domin su miskinai gashi Allah ya ce fakanat lil masakin ya'maluna fil bari, kagan su Allah ya ce da su miskinai ko, amma suna da jirgin ruwa kuma suna da sana'a hannu. Sai sa kasancewar mutum na da sana'a ko yana da dan motar shi ko babur ko a daidaita, idan abin da yake samu bai isan shi biyan bukatan nauyin kanshi da iyalin shi, to har wa yau sunan shi miskini. Don haka idan abin da aka ce a ba miskinai, to ya cancanci a bashi. Wannan idan mun lura da wannan lafazin ta wannan bangare. A wani kauli an ce miskini shine wanda wani gaba na jikin shi wanda ke da tasiri a jikin dan adam nashi ya zama babu, imma kafan ya shanye ko hannu ko ido ko wani abu makamancin wannan, to wannan shi ake ce ma miskini. To duk da haka yana yiwuwa ba kafa amma yana da sana'a, yana yiwuwa ba ido guda amma yana da sana'a, yana yiwuwa ba hannu guda amma yana da sana'a. A lokacin da ya gamu da fakiri shine wanda bai da komai, sai dai in ya tashi rannan ya je ya yi dakon yadda zai iya rayu. To amma miskini shine wanda ke da abin da yake mallaka amma bai isan shi biyan bukata. Don haka miskini idan ya zamo lafiyar salau amma yana da abin hannu na aiki wanda bai biyan bukatar shi, sunan shi miskini. Idan an same gashi nan gurgu ne ko makafo ne ko mara hannu ne, ko da yana da abin da zai ta yin sana'a, matukan abin bai biyan bukatansa, sunan shi miskini. Amma ya zama makafo ne amma yana da dukiya, to ba sunan shi miskini ba, ba za a ba shi sadaka na zakka ba, ba za a ba shi sadaka ba, ko da gurgu ne idan yana da sana'a, ko da makafo ne in yana da sana'a, kuma abin da yake samu wurin sana'ansa yana isan shi ya biya bukatan kanshi. Daga wannan wurin za mu ce ma dukkan mutumin da ya mai da bara ta zamo sana'a, ya yi bara har ya sai turo-turo, ya sai mota, ya sai a daidaita, yana da su guda 3, 4, 5, watakila wa'insu masu bashi sadakan ma ba sa mallakan abin da yake da shi. To wannan mabaracin, sawa'an gurgu ne, makafo ne, hannu ne bai da shi, ko da an kira shi miskini, to baran nan da yake yi abin da ya karbi duka haramun ne, abin da ya ci a ciki duka kuma wuta yake ci. Matukan yana da sana'an da abin da yake samu ya iya biya bukatansa, to baya halatta ya fito yana bara bakin hanya yana nuna ban tausayin shi saboda gurgun kafan shi, ko kuma yana nuna tausayin shi saboda rashin idon shi.
to amma akwai wa'insu kasancewar rashin gaba a jikinsu ya hana su yin sana'a, don haka za ka same su ma damfare suke a kasa. Saboda shi wayansu malamai sun ce miskinai da wannan sifa to su ne masu sananin bukata bisa kan fakirai. Alkurani na cewa au miskinan za mataraba, ko kuma miskini wanda yake damfare a kasa-kasa, wanda dama don bai da shi a kasa-kasa za ka gan shi ko da yaushe. To amma ko da kafan shi biyu ya tafi, yana tafiya a kasa din, amma ya yi bara ya samu abin da ya kai har ya kai shi zuwa ga sin kayan sana'a, wanda in ya hakura da wannan sana'an nan zai ishi bukatan shi da na iyalin shi, to baya halatta ya bara. Wannan wuri ina fatan yayi wariyan. A nan ga fakanatil masakin, isa kasancewar miskini bai nuna cewa ba zai sai motar haya ba, ba zai nuna cewa ba zai baburin haya ba, ba zai nuna cewa ba zai sai a daidaita irin nashi ta haya ba. In kuma yana da shi, wannan ba zai sa ba za a bashi zakka ba, saboda in abin da yake samu bai isa. Wannan shine ka'ida. Ya amaluna fil bahri, kaji kasancewanka miskini bai hana ka yin aiki. Ga wa'annan miskinai ne, sa'annan kuma suna aiki fil bahri a cikin teku. Malamai suka ce kalman suna aiki a cikin teku, sai suka yi sabani meye sana'arsu. Wayansu malaman tafsiri sun ce kifi suke kamawa, amma da suka ga hadar na neman abin hawa ya sallaka, sai suka dauke shi tare da annabi Musa alaihi salatu wassalam. Don haka ma suka dauke su firi da su karbi komai, domin dama sana'ansu ba daukan mutane suke yi ba, sana'ansu ne sintan kifi. Wayansu malaman tafsiri suka ce a kaya suke kwashewa, a wayansu malaman tafsiri suka ce ai mutane ma suke dauka suna kaiwa wannan su komo wannan. Amma wa'annan saboda salahansu da aka gansu da sifansu na kirki, don haka ba a karbi komai a hannunsu ba. To ni ba na ganin me suke yi da jirgin ruwan yana da muhimmancin dole sai mun san menene. Allah madaukaki sarki dai ya riga ya gaya mana cewa wannan miskinai suna da sana'an da suke yi ko na menene, su dai a cikin ruwa shine abin da suke sana'a da shi. Ya maluna fil ba'ri fa aradtu an aibaha, sai ni nayi nufin in aibata abi. Kalmar aradtu daga arada yuridu iradatan, nufi, son yin abu, karkatan zuciya zuwa ga aikata wani aiki. A nan hadar ya ce arattu, ni hadar na so an aibaha, in sa ma wannan jirgi aibi. Don me nake son aibata ta? Illan aibata wannan jirgi, wa kana wara'ahum malikun ya huzu kulla safinatin gasba. Da muna da taliki da yawa a cikin wannan wurin, to amma za mu je gaba sai mu komo mu zo mu tattara wa'annan taliki da kuma akwalin malamai, ne so mu dunkule shi mu fadi, watakila fa'idan ya fi gamsuwa. A nan ku kama wannan lafazin, hadar ya ce arattu, ni na yi nufin an aibaha, ta sa mata aibi. Aibata ta, wani irin aibiyata shine ya fuda harakaha. Wa kana wara'ahum malikun, a gabansu akwai wani sarki. Kalmar wara idan ai itilakin shi, abinda aka saba a luga shine baya. Sannan baya kuma nauyi biyu ne, akwai bayana, yanzu haka na nuna bayana akwai sajada. Sannan akwai bayan in abu kaza ya faru, wanda balarabe sai ce ba'adu, bayan kaza.
shi ma sunan shi baya. Sa'an nan alkur'ani wannan abu duka ya zo an yi amfani da wara, ana nufin baya. Abinda nake nufi baya yanzu kamar baya ga sajadin da kake kallo shine baya. Sannan kuma an yi amfani da shi bayan abu kaza ya faru kaza kuma ya zo, shine bayan faruwan kaza kaza ya zo, an yi amfani da kalmar wara. Sannan an yi amfani da kalmar wara ana nufi gaba. Wannan wurin a wurin halittar sama da kasa me aka fara halitta? Akwai lokacin da kalmar ba'adu yake isharan cewa kamin haka wayansu malamai suka ce saboda Allah a cikin gwanintan shi ya tashi halitta an yi sabani sama ya fara yi ko kasa. Wayanda suke cewa sama aka fara yi kamin kasa suka ce ubangiji ce wal arda ba da zalika da kamin nan sai da ya ambaci sama, sannan ya ce wal arda sai ce ba da zalika da haha. Wayanda suke ganin kasa aka fara yi halitta tukuna kamin sama suka ce ma nan ba da zalika ai kabla zalika. Allah ya riga ya shimfida sama sa'an nan ya gina ya shimfida kasa sa'an nan ya gina sama, wanda yake shine sharul bina. Sha'anin masu gini kenan dama sai an yi foundation sa'an nan aje sama. To wannan zai muku ishara zuwa ga tafsirin Ibn Kasirin a cikin suratul Bakara karkashin ya ayyuhan nasu budu rabbakum allazi halakakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun allazi ja'ala lakumul arda firasha was samaa binaa wa anzala minas samaa'i ma'a fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun. A wurin nan ya tattauna wannan kalma. Abin da ya kawo yi wannan magana a wannan wuri shine wa kana wara'ahum malikun. Kalmar wara yana zuwa bi ma'ana gaba, wannan kuma alkur'ani ya yi amfani da shi. Sa'an nan kuma yana zuwa da ma'anan duna ko kuma gairar zalika, wanda duka za mu ji waɗannan ayoyi a alkur'ani da inda Allah madaukakin sarki ya ishara da shi. To amma a nan malaman tafsiri sun sabani, tunda an ce wara shin ana nufin baya ko ana nufin gaba? Na farko ayan alkur'ani akwai inda ya ce wara tabbas ba a shakkan ina ake nufi shine gaba. Ubangiji yana cewa wa min wara'ihim jahannam ila yawmi yub'asun. Idan jahannama na bayan su ai shi dai sun riga sun wuce, don haka suna aljanna kenan. Alhali kuma da maganan kafirai ake. Shi yasa min wara'ihim jahannama bi ma'ana jahannama na gaban su. Shi yasa anan ga min wara'ihim jahannama yana ishara ne cewa wutan jahannama yana gaba, don kalmar wara anan abin da yake nufi shine gaba. Za mu yi talilin shi in ya so mu gani me yasa ya doki wayannan manoni shi kadai. Sa'an nan na ce akwai baya, akwai kuma bayan in kaza ya faru. Bayan shine wannan, bayan in kaza ya faru alkur'ani yana cewa fa basharna ha bi ishaq wa min wara'i ishaka yaqub. Yayin da mala'iku suka zo wurin annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, matan shi ta je ta kawo musu abinci. Mala'iku ne su ma ba sa cin abinci, daga baya tukuna annabi Ibrahim ya gane. Wa mar'atuhu ka'imatun fada'ikat. Matan annabi Ibrahim tana saye lokacin suke mu'awara da mala'iku, da ya gane tukuna ya falga kamar mala'ika ne, bayan farko ya riga ya suwarce, sai ta fashe da dariya. Allah ya ce fa basharna ha bi ishaq, sai muka ba ta labari muka ba ta busharar za ta haifi da mai suna ishaq. Wa min wara'i ishaqa yaqub. Bayan ta haifi ishaqa to shi ma zai haifi yakuba. To kaga wannan baya ba na nufin bayana, ina nufin bayan abu kuwa wani abu. Sa'an nan
yakan zo da ma'anan duna zalika ko kuma gaira zalika. Alkur'ani yana cewa illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum gairu malumin faman ibtaga wara'a zalika. Ubangiji ya kira sifan mu'minai daga cikin sifofinsu shine suna kame al'auransu, wallazina hum li furujihim hafizun, su ne masu kiyaye al'auransu, illa ala azwajihim, sai dai akan matansu, aw ma malakat aymanuhum, ko abinda damansu ya mallaka na kuyangi. Fa innahum gairu malumin, su kan ba a zargin su, ba su da laifi idan sun afka da al'auransu akan matan aure ko akan kuyangi. Sai Allah ya ce faman ibtaga wara a zalika, wanda ya nemi wani abu bayan wannan, bi ma'anan bayan wannan duna zalika, banda wa'annan. Shi sa kalman alwara bi ma'ana gaira zalik, kamar yadda ya faɗa a cikin suratul nisa'i karkashin urrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa halatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatukum allati ardanakum wa akhwatukum min ar-rida'a wa ummahatu nisaikum wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dahaltum bihinna fa in lam takunu dahaltum bihinna fala junaha alaykum wa halailu abnaikum allazina min aslabikum wa an tajma'u bayna al-ukhtayn illa ma qad salaf. Daga karshe Allah madaukake sarki ya ce wa uhilla lakum ma wara a zalika, da aka yi maka lissafin matan da aka haramta maka duka aka kare, sai aka ce an halatta maka ma wara a zalika, ai ma duna zalika, duk abin da ba wa'annan ba to ya halatta ka aura in dai ba matan aure ba ne. Sannan yana zuwa maganan wara, yana nufin wanga bayan ga da nake ba da ishara a kai, in ce bayana akwai sajada. Alkur'ani na cewa fa na bazuhu wara a zuhurihim, suka yi wilgi da shi, sai aka ce mai bayansu. Wa amma man utiya kitabahu wara'a zarihi, wanda aka bashi littafin shi bayan shi. To ka gani lokacin da aka gama kalman alwara da zahar baya dukan kowane ma'ana sai baya kawai. Idan an gama su a haka, fa na bazuhu sai ce wara'a zuhurihi, wa amma man utiya kitabahu sai ce wara'a zaharihi, bai dokan wani ma'ana, ba zai doki duna ba, ba zai doki gaba ba, ba zai doki bayan abkuwa ba, yana nufin bayan ka kawai. Saboda an ce su arna za a doki hannun mutum ne a daka sai ya bullata daga cikin tumbe shi ya bullata baya, sannan a mika mishi, kuma hannun hagu za a mika mishi. Allah madauki sarki ka yi mana da sauki. Wannan kalma a alkur'ani irin yadda yake zuwa kenan. Kun gani wara'a, wa min wara'ihim jahannam, yana nufin gabansu. Sa'an nan kuma fa basharna bi ishaqa wa min wara'i ishaqa yaquba, bayan abkuwa kenan. Sa'an nan fa min taga wara zalika bi ma'ana duna zalika, banda wa'inga, shine ma'anan wara. Sa'an nan baya kuma fa nabazuhu wara'a zuhurihim. A nan ga malaman tafsiri sun yi ijma'i akan cewa ma'anan wara'a shine gaba, domin inda sarkin bayansu yake, ai sun riga sun wuce shi, da baya bukatan a huda abin. Sai wa'insu malaman tafsiri su kuma suka ce nan ga zamu bar wara'a bi ma'ana baya, domin aiki suke yi, suna kai suna kawowa, bayan sun riga sun wuce. Wannan mugun sarki ya zo ya saya bisa kan hanya, idan ya ga mutane da jirgin ruwa mai kyau kwacewa yake yi. To don haka idan sun je, in suna dawowa zai zo ya kwace. Wannan ba'idun ne, amma dukkansu sun yi ijima'i cewa wara'a shine abin da ke gaba. A cikin wannan, in ji Imam Fakhruddin Ar-Razi'i a cikin tafsirin Kabir, ya ce wa inda tahqiq, ya ce lokacin da muka binciki wannan kalma a lugansa ta asali, shine wara'a daga wara ne, tawara, abinda ka rufe, ko abinda wani abu ya shiga tsakaninka da shi, ko abinda baka gani, ya tawara min alkaumi min su'i ma bushira bihi,
alkur'ani yana cewa wa iza bushira aduhum bil unsa zalla waj'uhu muswaddan wa huwa kazim yatawara min su'i ma bushira bihi. In an ce ma ɗaya daga cikin Qurayshawan jahiliya matan shi ta haifu mace, shikenan sai shiga cikin bakin ciki. Idan ma ya ga mutane tare kan shi yake yanda ka su gane shi, yanda ba sa gane shi. Yace alwara lugan shi daga manan wani abu ya tare ka, shi yasa yace kullu ma gaba anka, duk abin da ya faku gabarinka fa huwa wara aka, to wannan abin shi ake ci da shi wara aka. Don haka idan abu na gaba, in dai bai yiwuwa ka ga abin, sunan shi wara aka. In yana bayanka, to abin da ke bayanka ma asalin dama ba a gani, sunan shi wara aka. Ya ce daga shi ne asalin wannan luga. Don haka a nan ga in mun doki wannan luga asali, muka lura da tafiyan siyaki ya ɗauko su, sun dauke shi da cikin jirgin ruwa, sai ya huda jirgin ruwa, sai ya ce wa kana wara'ahum malikun, gabansu akwai wani sarki. Don haka ana nufin gaba. Ya ce wannan magana a inda tahqiq shine duk abin da idonka bai gani sunan shi wara. Don haka inda za su nan ai ba su gan shi ba, inda sun ga sarki na nan ya tare mutane yana kwace kayansu, ba za su ba, komowa za su yi. To kuma su za su wurin, amma ba su sani ba. Ya huzu kulla safinatin gasba. Kalmar kullu a cikin wannan aya cewa wannan sarki yana kwace kulla safinati, yana kwace kowane jirgin ruwa. Gasban yana yi ma abin gasmu ne, shine kwace. Shi ma za mu yi ta'alilin shi. Kwace nauyi daban-daban ne a wurin malamai. Akwai abin da suke kira saraka, akwai abin da suke kira alhatfu, akwai abin da suke cewa algasbu. Amma kalman algasbu a nan, ya huzu kulla safinatin gasban, shine ya kwace abin da karfi kana ganin shi yana ganin ka, amma ya kwace. To wannan Qur'ani ya sifata mai wannan kwacin ba zallan karfi ba ne, shi sarki ne. Kasancewa an sifata shi da sarki ya nuna ba shi kada ba ne, yana tare da jama'a mayaka waɗanda suke mishi aiki, kuma waɗannan miskinai ne. Idan ya tashi kwacewa ba su da karfi. Shi kuwa asalin kwace, idan mutum zai maka kwace ya nuna maka karfi, kai ma komin rauninka za ka yi kokarin defendi kanka da defendi hakkinka. Watakila wannan abu ma ya kai ka rasa rayuwanka. To amma sifata shi da cewa sarki, to ya nuna karfin nashi ba logo-logo ba ne, ba zallan mutum ba ne wanda shi kada yake yin wannan. Yana da mayaka da sojoji da manyan barayi da kayan yaki, wanda komin shirinku da kuka zo, karfin shi da kasancewan shi sarki ne wanda yake da bada control, to zai iya fisge abin ba tare da kai komai ba. To amma cikin ayan nan ya ce kulla safinati, ya huzu kulla safinati, kowane jirgin ruwa yake kwacewa. To idan kowane jirgin ruwa yake kwacewa, malam me yasa ka fasa? Tunda ko a fashishiyan ma a kwace, ko mai lafiyan ma an kwace. To sai ayan gaba sai ya nuna mana cewa jirgin ruwan in mai kyau ne tukuna yake kwacewa. Saboda me? Ya ce fa'arattu an aibaha, sai na so in sa mata aibi. Bi ma'ana jirgin ruwa in mai aibi ne bai karba, amma in ya ganta lafiya lau ba aibi zai kwace. Don haka cikin kira'a aka samu kira'an Ubay ibn Ka'ab yana karanta ya huzu kulla safinatin, ya ce salihatin. Wannan sarki yana kwace kowane jirgin ruwa, amma sai kara mai kyau. Haka saidina Abdullahi ibn Abbas yake karantawa, haka saidina Usmanu yake karantawa. Bal a cikin ruwayoyi an ce saidina Usmanu ya yi nufin ya kara wannan kalma na salihatin a cikin alkur'anin da ya bar aka rubuta rasmul usmani, daga baya dai sai ya batta a haka, gudun kar ya kara wani kalma a cikin
alkur'ani wanda ba haka ta sauka ba a harshen annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yanzu idan mun doki wannan kalma cewa ya huzu kulla safinati, yana kwace kowane jirgin ruwa, to idan na zo na ce maka banda jirgin ruwa lalatatta, sai ka ce min Allah ya ce kullu. Allah ya fi kowa jin larabci, tunda Allah ya ce kullu to she mu bar shi kan kullun shi, bi ma'ana kowane jirgin ruwa ana kwacewa. Yanzu watakila kun san rigiman kullun nan, kun ga irin wa'anga wurare yana bukatan a yi mishi talili. Da fatan kun fahimci sakon kullu da ke cikin alfaz na shari'a, amun urida bihil umum ko kuma amun urida bihil khusus. Bal akwai wani abu ma khasun ne, amma karshe hukuncin shi ya zama amun na kowa da kowa. Akwai khasun urida bihil khusus, akwai khasun urida bihil umum, akwai amun urida bihil umum, akwai amun urida bihi al khusus. Wannan kullu na daga cikin amun urida bihil khusus, saboda shi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wurin kira'a in sun zo sai su kara lafazin tafsiri, cewa salihatan dinnan lafazi ne na tafsiri. Ya huzo kulla safinatin gasba, ay ya huzo kulla safinatin saliha, yana kwace kowane jirgin ruwa mai kyau. Yasa duk lokacin da aka kawo lafazin kullu, in akwai karina, ma'anan karina wani lafazi ko wata sai wani wuri da ke nuna ba duka ba, kamar yadda wannan aya ya ce. Don bai make sense idan sarkin na kwace kowane jirgin ruwa ne, to fasa shi da aka yi na menene? To don haka yana kwace mai kyau ne, don haka da aka fasa wan da ya ga bai da kyau shi kyale suka wuce. Wannan shine alherin da aka yi musu. Amma da yana kwace duka da bai ni da sai an fasa. Sai sa dole wannan kullu karina ya nuna cewa kullun nan laisa ala babihi, domin isharar na fasa jirgin ruwan, abin da yasa na fasa akwai wani sarki gaba yana kwace kowane jirgi. To kai sai hankalinka ya gaya maka ma'anan yana kwace kowane, bi ma'ana kowane mai kyau, domin aibata shi don kar ya kwace ne, lokacin aibata shi ya amfani. Wannan karina na kusa ne. Akwai wa'insu ayoyin alkur'ani kara'inin su wani wuri ake zuwa ana dokon su, kuma karka damu da yawan ayoyin. Nassi ne zai ta maimaita bisa abu iri guda, ya je wani wuri kawai ya je faɗi wani abu daban, a doko wannan a zo a yi ma wa'anga kaidi. Shi yasa wanga kullun ga mukayyadun ne bisali hati, ba kowane kullu ne kullu ba. Yadda Qur'ani yake kenan, dole sai an bi masanan shi. Amma wannan an samu mai karina da ya fidda kullun nan ala babihi, wa'ansu ababa na nan karinan su wani wuri ake zuwa a dauko. Misali, jini, alkur'ani ya haramta jini, innama harrama alaikumul maitata waddama wala mal hinziri, hurrimat alaikumul maitatu waddamu wala mal hinziri. Na innama harrama alaikumul maitata guda biyu ne, suratul nahl da suratul bakara. hurrimat alaikumul maitatu waddamu wala mal hinziri wa ma uhilla li ghayri llahi bihi, suratul maida. Duka ayoyin nan guda uku sun ce Allah ya haramta mana jini. Jini Allah ya kira, shi sa jinin nan kankani da yawa, jinin yanka, jinin da ya zuba, jinin da ya saura jikin nama, Allah ya ce jini haramu kawai, ubangijinku ya haramta muku jini. Wannan sai ya zama kowane jini, don an ce jini baka da wani dalilin da zaka fidda shi, kuma babu karina a cikin ayoyin bakara, babu shi a cikin ayoyin ma'ida, babu shi a cikin ayoyin suratul nahli. Amma a cikin suratul an'ami Allah ya ce audaman masfuhan uhilla li ghayri llahi bi, ko kuma jini masfuhan wanda yake mai zuba, bi ma'ana yayin da aka yanka dabba, jinin da ya ta zubo mata nan, to zuban jinin da ya zuba ita ce haramu. To sai malamai suka doki wannan aya na suratul an'ami, daman masfuhan shine mukayyadun da ayan suratul bakara, shine kaidin ayan suratul ma'ida, shine kaidin ayan suratul nahl. Tare da cewa surori daban-daban guda uku
sun ambaci jini alal itlaq, amma aka samu wata aya a wani wuri daban tsakanin su kuma ayoyi masu nisa, shi yasa wannan kaidin ba shi kusa amma kuma mukayyadun lahu, shi ke kayyada jinin da ake nufin an haramta. To don haka alfazin hadisi da alfazin alkur'ani kalma bayan kalma yana bukatan a yi talilin shi kamin a zo a fidda hukunci. Idan ka ga malamai su yi mai fassara irin wanda suke ganin ya fi dacewa, in ma ka saba da nasu za ka zo ka saya bisa kan zawahirin nususu kawai ka yi ta kara kana maimaitawa. Balle abin da ke bani tausayi yanzu yan mula malanta da duk wani sabon almajiri da ya fara sabon karatu yana neman ya yi suna, Facebook ya ba kowa abin nan platform, kowa ma in ya fito in ya attack wani shi ma sai a ji shi, sai je ya karbi hadisai guda biyu ko guda hudu, ya zo hal jayayya ma yake yi, hal fitowa yake yi kara. Amma da yawa daga cikinsu abin tausayi, sai kuma ya zo yana magana ya ce shi ba malamai bane, a bari hal malaman su fito tukuna. To kai ba malami bane, me yasa ka maganar malamai? Ba shi ka bari ba. Ni ban taba ganin addinin da mabiyan shi suke wasa da shi kamar musulunci ba, wanda mutane kowa da kowa ya zama malami yadda yake so haka kawai. Yau da safin ga an aiko mini bidiyo wani bawan Allah da yake koya ma mutane sunan annabi da sunan matan annabi, kuma ya kare ya ce matan nan da yawa ma annabi ya sake su, kuma ya faɗi adadin shekarun da aka zamna maka wrong, ya faɗi na Madina wrong, kuma wai yana gaya mutane wai su sa cikin kwakwalwansu, kuma yana cewa matan ma da kaji matan ya kida ya su da yawan nan ma wai da yawa ma annabi ya sake su. Mata da yawa annabi ya sake su daga ina? Wai gaya maka a wurin wa kaji kai wannan karatu? Kuma yana kidaye matan kuma ya kara mariyatul kiftiya a ciki wanda yake kuyan gaci. Saboda Allah ba na so ina irin wannan magana, wa hasatan ma na zamna wurin karatu, to amma irin wanga magana yana turzama, yana I don't know, ban san harshen ma da zan explain wanga abu ba. Don Allah don annabi da kake son kai maganar musulunci an ce maka malamai sun kare ne, ko littafin da ake karatu an bar karatu ne? Ba ka zuwa ka je ka kwantar da hankalinka ka koya. In kuma ka je ka sinto wani abu ko a internet ka gani ko a Wikipedia ka gani ko a Google ne, tun da shehu Google yanzu ya fi kowane shehu ilimi, kamin ka yi magana a kai ba ka yin muraja'a zuwa ga almajirai da kake tare da su ka tambaye su, ni so su sanar da kai cewa wannan lissafi daidai ne amma wannan kuskure ne. Watakila ma kai ne ka karanta shi a mistake. Ba kalman da ya bata min rai a ciki illa matan ma da yawa annabi ya rabu da su. Annabi ya rabu da matan da yawa. Suna nakin wayan da ka kidayen nan akwai guda ciki da zaka gaya min wance annabi ya rabu da ita cikin su. Wanda ya aiko min abin ya ga replying da na gaya mishi. Ku yi kokari irin wayan na ababa, ni kunni na baya sun ma yana jin irin su. Ku yi kokari ku yi ta avoid, in kuna aikawa ku san wayan da za ku yi ta aika mawa. Wanda ya aiko mini ya ga abin da na gaya mishi, na ce in nemi mai shi ya yi mai nasiha cewa ya kame bakin shi, ya ji tsoron Allah. Musulunci ba kayan wasa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuci irin wayannan ababa da mutane suke so suna yi. Ala hayyi hal, Ubangiji anan yana cewa wa kana wara'ahum malikun, gabansu akwai wani sarki ya wuzu kullu safinatin, yana kwace kowane jirgi, amma jirgin wanda yake mai kyau. Da me muka gane mai kyau? Saboda fa'arattu an ahibaha, gasban yana kwacewa ne, kwace da karfi. In ji Shehu Sharawi ya ce idan mutum ya ajiye abu inda ya kamata ya ajiye, sai wani ya zo ya lalaba ya dauki, ba gan shi bai tafi, to sunan wannan abin sarika, sunan wannan abu sata. Amma mutum ya tare ka gashi abinka ne, ya bani da karfi ya fisge ko ya kwashe saboda ya fika, shi yake kira al-gazbu, shine kwacewa. Amma al-hatfu kuwa shine gashi ya yaudare ka ta hanyar wata hila, bayan ka bashi abin ya gudu.
ya ce wa'annan duka wanda ya fi muni a cikinsu shine algasbu, wanda mutum kana ji kana gani kawai domin baka da karfi enough da za ka iya defend da kanka ya kwace maka hakki. Ya ce to wannan mutum mugun sarkin nan bara'o wannan shine tabi'ansa, ya huzu kulla safinatin gasba. Anan akwai kalman fa'aradtu an aibaha, ni ne nufin in aibata abin. Malaman tafsiri suka ce ya ambaci cewa shi ya yi nufi, domin mai abin nan da ya yi a zahiri ba daidai ba ne, don haka bai jingina abin zuwa ga Allah ba saboda babin ladabi, ba kamar lokacin da ya gyara gidan ba, da ya gyara ganuwan mutane yatimai ya ce fara da rabbuka. To amma lokacin da ya je wurin fasa jirgin ruwa ya ce faharattu, ya dibiya ma kanshi, ya ce saboda ladabi ga Allah, domin Allah madaukaki sarki ba a jingina mai sharri, ana jingina mishi alheri ne. Annabi Ibrahim yana cewa wallazi yutimuni wa yaskini fa iza maridtu fa huwa yashfini. Ubangijin Allah madaukaki sarki shine wanda yake ciyar da ni, shine wanda yake shayar da ni. Bai ce idan ya sa mini ciwo ba, a'a ya ce in na yi rashin lafiya shi ke warkar da ni. Wanga babin ladabi kenan wanda ba a jingina wa Allah sharri. Babin ladabi kenan ba a jingina wa Allah sharri. To don haka yin fasa jirgin ruwan miskinai wanda sun doke ka firi a zahiri sharri ne. Don haka zahiri kuma aka gani, abinda aka gani ya fasa ma mutane jirgin ruwa, wannan aka gani, amma hikiman me yasa yayi wannan ba a gani ba. A cikin wannan aya maluman tafsiri sun ce sifanta mai kwace abin da sarki alama na cewa azzalimi ne kuma yana da karfi, sannan kwacen da yake yi fili-fili yake yin shi kuma kowa ya sani. A nan Hadar alaihi salatu wassalam sai ya yi irtikabu a hafu dararai ne. Abinda ake kira irtikabu a hafu dararai ne a cikin ka'idan malumman usul, ababa ne mara kyau guda biyu suka hadu, wanda in ma ka yi wannan ko ka yi wannan, to sai ka duba wanda ya fi dan sauki-sauki sai ka yi wannan. Misali, jirgin nan a huda shi a bata shi yadda ruwa zai ta shigowa ba daidai ba ne, amma ya saura na miskinai ko da yana hude suna dabaransu ya fi a kwace musu shi samsam. Don haka in ma dai yanzu Hadar Allah ya mishi kashafi cewa ga mai kwace jirgi gaba ba wani dabara kuma sun biyo rai, domin shi ba dayan biyu ne, ko dai ya huda jirgin idan ya ga hudadde ne ce kai wannan bukata na fi sun mai kyau ya kyale su tafi da hudadden, ko kuma ya kyale su tafi a gashi mutumin kirki ne su je a kwaci. To sai yayi wanda ya fi, domin da yahudan ma ai sun kama hanya sun tafi, in sun je gaba wata rana sun gyara su, amma in ya kyale bai huda ba kwacewa za a yi sam. A lokacin da muke magana dangane da uwan annabi Musa alaihi salatu wassalam, yayin da wahayi ya zo mata akan Musa an ardihi fa iza khifti alaihi fa alkihi fil yammi, mun magana a wurin yanzu dayan biyu ne, ko ta bar Musa hannunta mutanen Fir'auna su zo su yanka shi, wannan mutuwar tabbas, ko ta jefa shi cikin ruwa. To amma jefa shi cikin ruwa ma shi ma hanyar mutuwan ne, amma yana yiwuwa ya rayu. To sai ta zabi wanda yake mai dangwamma, wanda zuwa cikin ruwa in ma mutuwa 80% 20% rayuwa,
ko kuma ta rike a yanka. A yanka wannan 100% mutuwa ne, shi yasa sai ta dauki a hafud dararai ne. Malumman fikihu sun ce idan mutum ya dauki ihrami, cin naman farauta haramun ne, Allah ya haramta mishi. Wa hurrima alaikum saidul barri ma dumtum hurma. Matukan kuna rike da ihrami a wuyanku, an haramta muku farautan abin farauta. Allah ya nassa cewa haramun ne. Duk wanda ke da ihrami zai tafi haji, naman dabba ko na daji duka ya shafa musu lafiya dole. To sai ga ka cikin hanya, kudinka ya bace, ba mutane, ba kowa kusa da kai, sai ka zo ga yunwa ya dame ka, kuma kana da wukanka mai kyau, kana da dan kibiyanka na baka, sai ka samu gagadan daji. Da ka juya haka, sai ga rago amma mushi ya riga ya mutu ba yanka ba. Yanzu wannan gadan za ka iya halbe shi, in ya so ka gasa ka ci don ka rayu. Wannan ragon kuma gashi kwanci mushe ce, ta riga ta mutu ba yanka ba. Allah ya haramta maka mushe, ya haramta maka farauta. A nan ga wani abu za ka yi? Malamai suka ce she ka fiye da mushe rago ka ci. Don me? Domin shi ne a hafu dararai ne. Me dalili? Domin gada an hana ka karka farauce shi, sannan in ma wani ya farauto ma baka ci. Sai sa idan yanzu ka halbe shi ka kashe, ka aikata haramun daya, sannan in ka ci kuma ka aikata haramun biyu. Don haka yanzu halbe wannan gada da cin naman shi haramun ne guda biyu, amma cin naman mushe haramun ne guda daya. To yanzu condition ya kawo dole shi kai guda, to sai ka ci wanda yake guda ne tak. Shine a hafun dararai ne. Wayannan mutane abinda zai je habku da su shine ko a kwace jirgin ko a lalata. Sai ga ya lalata jirgin a bar musu, ya fi ya bari a kwace. Shine abinda Hadar ya yi. A ciki malumman fikihu suka fidda hukunci cewa ya halatta ma mutumin da ke mallake da dukiyan marayu, sai ya ga wani abu na sababin da zai hallaka dukiyan, to ya halatta ya kashe wani abu ciki domin ya defendi sauran. Misali, gida ne ke ajiye na marayu ne, su ne ba a gina gidan complete an kare ba, ga sunan yara kanana, da an bar maka su amana. Da za ka bar musu wannan gida kamin a zuwa ce wata rana za su so su girma, da watakila ma yau da rana da ruwa da menene kansu tashi ya zama fili, ya lalace sam. Alhalin kuma an riga an dan kakkafa kyan shi ma, ko an kakkafa tabu saura a kafa kyan shi. To ya halatta in suna da wani abu ka sayar ka gyara wannan, ya halatta. Suka ce idan aka bar wakafi na al'umma wanda ya zo ya saura ya fara rushewa ba mai kula da shi, wakafi gidaje ne da suke ginawa bisa kan hanya mabaki su samu wurin kwana. Mun gaya muku muhimmancin baki a cikin addini. To aka zo aka ga ya fara rushewa, yana babbatawa, wurin ya fara zama gari. Suka ce ya halatta a sai da rabi a doki kudin a gyara sauran. Sai sa halakar da wani bangare na dukiya domin a kiyaye dukiya wanda yake mafi girma a musulunci halal ne, domin irtikabu a haffur dararaini ne, hawan daya daga cikin laifi guda biyu. Wayansu malamai suka ce mutum idan bai da alwalla baya daukan alkur'ani, an hana. Shine malikanci, shine abinda ayoyin alkur'ani kuma suka yi ishara a kai, la yamassuhu illa almutahharun, ko da yake da mirin hu akwai sabani a wurin malamai, illa ra'ayin da yafi karfi, in baka da alwala baka daukan alkur'ani sai wanda aka musu rangwame. To zaka wuce she ka ga alkur'ani cikin gota ko cikin najasa. Yanzu barin alkur'ani cikin najasa kafirci ne, daukan alkur'ani ba alwala zunubi ne. To da kai kafurci gara kai zunubi. To saboda shi irtikabu a haffud dararai ne.
sai ka sa hannu ka dauko wannan alkur'ani ka je ka wanke shikenan babu laifi. Kuma abinda idan cuta guda biyu sun hadu, in kai mafi saukin ko da yake sunan shi laifi fa Allah ba zai rubuta maka laifi ba, domin yanzu condition ka imma wannan ko imma wannan, Allah ba zai rubuta maka laifi ba. Mace tana tare da miji arni, ita ma arniya, suna da ya'ya, sai ta musulunta ita, sai miji ya ce shi ba zai musulunta ba. To kun gani mace musulma ba ta zama karkashin arni, lahunna hillu lahum wa lahum yahilluna lahunna. A musulunci an hana musulma ta zamna karkashin arni, kowane addini yake yi, inda musulma ne ba ta auren arni. To amma da ta ga haka ya ga ce to sai dai musulunta, ba haka ba kashe auren ku. Ita duba, ita kuma addinin dai tana son ta yi, amma kuma mijin ga tana son shi. In ta ce ba ta son shi, za ta rabu da shi kuma ya kwashe mata yara, ko ya tafiyanta ya bar yara, ita kadai ba ta yi duba. Sai ta ga haka, a to dai dole shi dai tun da ya ce bai sallah kuma dai ban ya zamna da shi, to inda haka shi dai to barin koma yi zama na bisa kan addini na jiya na kiristiyanin ya. Musulunci a'a, sai a kyale ta yi ta sallah, ta ci gaba da zama da shi, ana lallashin shi, ana mai addu'a, ana neman solution. Ba za a kashe mata aure wai domin mijinta arni bane. Wannan ina magana in arnan ne sun yi auren day one, ba ina magana yaran zango yanzu da za su je su shiga karkashin arna already ba ta su nake ba, wanda dama su arna ne already, su already arna ne, mata ta musulunta, miji yake musulunta. Idan an ga za a raba su, ita ba za ta yadda ba, in dai wannan gara ta bar addini, to sai a batta da musuluncin tana sallah, don zama mace tare da namiji arne swabon Allah ne, amma barin musulunci kafurci ne. Sai sa a batta da swabo ya fi a maida ita cikin kafurci. Irtikabu a hafu dararai. Wannan ka'ida ne mai girma kwarai. Ina tama lokacin ya kwace mini, ya ja ni kuma dai kaman jiya. To insha Allah gobe da yardan Allah mun tashi wa ammal gulamu. Haza billahi tawfiq. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta mawlaha fa ni'mal mawla wa ni'mal nasir. ربنا تقبل منا الصلاة والصيام واشرنا في زمرة خير الأنام. اللهم إنا مؤمنين وأمتنا مسلمين محسنين تائبين طاهرين لله رب العالمين، لا مبدلين ولا مغيرين ولا فاتنين ولا مفتونين، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Ni da ku muna kauna ga Allah madaukakin sarki ya sa mu cikin wayanda yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, su jizance sai su yi aiki da mafi kyau daga ciki. Allah ka ba mu ihlasi. Ubangijin Allah mun roke ka wannan Ramadan ka sa yanda muka gan wannan kwanaki na 14 lafiya, Allah ka sa mu ga sauran duka lafiya tare da cikakken imani. Ka sa mu cikin bayin nan naka waɗanda ka ‘yanta su gabarin shiga wuta. Allah maroke ka, iyayenmu, masoyanmu, yan uwanmu suna gidan gaskiya, Allah ka yafe musu albarkacin wannan wata. Ubangijin Allah ka yafe musu albarkacin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan kiyama ta kai mu da su, Allah ka kai mu fada Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka ba mu da su aljanna kyauta. Inda kuke duka kuke sauraren mu, muna muku fatan alheri. Allah ya kiyaye mu da ku wannan annoba da al'umma suka samu kansu a ciki. Ubangiji ya yayi mana, Allah ya dauke shi wa al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda abin ya zama sababi na ajalin su. Allah mu roke ka ka karbe su da shahada. Wayanda suka kamu da shi, ubangijin Allah ka ba su lafiya. Wayanda ba mu kamu ba, muna roƙon Allah ya kiyaye mu duka baki daya. Sauran jama'a duka marasa lafiya inda suke, Allah ka ba su lafiya. Masu dabara da lafiyan nasu, Allah ka kiyaye mu duka baki daya. Arziki da wadata Allah ka azurta mu.
ubangiji muna rokonka ka ba mu ihlasi, ka sa mu yi don Allah, mu hadu da kai muna mu'minai mukhlisai, malumman mu Qur'anan wa ilma. Allah ya saka musu da alheri. Wa'anda suka gabata Allah ya ji kansu, wa'annan da ke da rai abinda suke amfanar da mu ubangiji Allah ka saka musu da dubun alheri. Ba mu bar kowa ba daga cikin ku, muna muku fatan alheri. Allah ya kiyamu da sharrin masu sharri, da kaidin masu kaidi, da hasadan masu hasada, da zalincin azzalimai, da ketare iyakan wa'anda suke miyagu. Ubangiji mun roke ka, ka ba mu alherin duniya da lahira, ka kiyamu sharrin duniya da lahira. wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.